Ina so ne ka gaya mana shekarun da ka ba Najeriya 'yanci da Hausa. Shekarun da aka ba ma Najeriya 'yanci da Hausa. Na farko dai da Turanci an ba ma Najeriya. Da Hausa muka ce. Ina so in yi shi ne yadda. Da Hausa muka ce. A few moments later. To an ba ma Najeriya 'yanci shekara ta 1960. Zan ce 1960. Zan ce 1160. 1160. Wani wata? To gaskiya watan ne gaskiya ban sani ba, ni kawai iya shekarun nan 1160 gaskiya 1960 ba. 1160 ka ce. 1960 shine abin da nake so in ce, amma afuwa 1960. To mu gode.